Ba na san da a yanzu ban san da kai ban tuna waka ta. Kai kare na mana wayo. Ya za ka ce za ka tuna waka ban da waka din da samu gaji ta samu na jin yunwa. Karfe 3 ba ai yanzu abin da mu ci ba abin da mu ci. Mutane waka ra mu ci ko babu ra mu ci. Allah ka koya na mu. Ka kare na mu wayo da ke fara da mu. na mu. To a shige mu bana. A tashi abu kuma ta Ya dai to kuma ina haka ne. ka san wani order ne. Ka san wani To ina ruwanku inda zan je. Tun ma kai Allah na wuce ya anjima. Allah shirye ka. Allah ya raka ta yi ya mi kudin Allah yadda kake da mu. Are you running? Are you running? Yawwa Ubangiji na gode ma. Yau me faru ne? Ya faru? Saboda kai firgitan mu. Din ne da gabur gidan mu. Sun kun sha garin ne. Kai ya saboda kai ya gabur gidan mu.